kana ji na ku za ka iya samu ta cibiya ka harba to gwada mu gani to sai a yaya to mai daitan da aka baka to so nawa kai harbi suna da yawa. waye koya maka harbin Alhaji wa ne a ina yake A can wajen gidan kasu. a ina ganin gidan kasan take Wajen birnin magaji. cikin daji yake Wajen. shi Alhaji Harɗan I. yaran shi kuna da yawa kun kai nawa Wani ne ban san koya ba. to bindigogin ku sun kai nawa Ko su ban san koya ba. ga san iyakansu ba da me kuke yi a dajin kidnapping kuke ko daukar shanu ko daukar mutane A manya kawai ke. Manya kawai ke zuwa. suke zuwa mi Duk su ce ko su zo sata ko su ɗauke kyauta. ko su yi sata ko su dauko mutane Suna ɗaukan mata? I. Me suke da matan? Can ko su yi amfani da su ko kuma a ɗaure su kawai sake su a kada su wurin ajiye.